Allah sabati ne, manzon Allah suturta ne, manzon Allah wadata ne, manzon Allah hijabi ne, manzon Allah shahada ne, manzon Allah siradi ne, manzon Allah kamala ne, manzon Allah jamala ne, manzon Allah azurta ne, manzon Allah ni'imta ne, manzon Allah addini ne, manzon Allah wakilci ne, manzon Allah nasiha ne, manzon Allah biyayya ne, shi manzon Allah rahufin ne, manzon Allah rahimun ne, manzon Allah mubinin ne, manzon Allah na'imun ne, manzon Allah azizun ne, manzon Allah azimun ne, manzon Allah buwaya ne, manzon Allah karatun ne, manzon Allah rubutun ne, manzon Allah nabiyin ne, manzon Allah rasulun ne, shi manzon Allah harisun ne, shi manzon Allah alaikum ne, manzon Allah shahidun ne, manzon Allah jawabin ne, manzon Allah kwamimun ne, manzon Allah kwadalin ne, manzon Allah aha'un ne, manzon Allah ahakun ne, manzon Allah na Allah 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 ne. Hijabi ne, hukunci ne, ibada ne, addini ne, shari'a ne, hakika ne, salama ne, mutunci ne, salati ne, sabati ne, dabara kan wadata ne, da zati ne, na haske ne, mabudin buɗe sirri ne, madubin duba Allah ne, mafarin buɗe buɗi ne, na farko kuma na ƙarshe ne, matakin taka iko ne, mafarin fara aiki ne, matsera kuma suturta ne, na Allah shi buwaya ne, cikin kadarinsa shi ɗin ne, sunansa kadai shahada ne, da cikin sallah farilla ne, a cikin azumi jawabi ne, a cikin zakka hukunci ne, a aikin hajji shi ɗin ne, musuluncin kafa shi ɗin ne, na Allah shi na Allah ne, cikin kadarinsa shi ɗin ne, mu so shi cikar fahimta ne, mu bi shi cikar azurta ne, ganinsa kadai rabauta ne, a yarda da shi kwasira ne, mu so shi mu bi shi jari ne, mu dinga ganinsa jin kai ne, mu dinga yabonsa hutu ne, biyayya gunsa tilas ne, hidimarsa kan ma'aiki ne, mu girmama sun shi yanci ne, nazirin ne bashirin ne, aminin ne karimun ne, wakilin ne safuhun ne, wahidin ne ahidun ne, sharifun ne sa'idun ne, karibun ne najibun ne, sabiyin ne nabiyin ne, hakika ne ahakun ne, amimun ne adalin ne, aha'un ne habibun ne, a zati ne a haske ne, a kallo ne a duba ne, a munjaye a asabe, a can sama ayyuka shi ɗin ne, gabas shi ne a yamman ne, kudu da arewa duk shi ne, a maka shi ne madina shi ne, ka'aba rauda kwa duk shi ne, shabakin majiki shi ne, ahalin sufa kwai shi ne, a baki ama ciki shi ne, rayuwa mutuwa kuma shi ne, ruhi da jiki da shi ne, numfashin makwa shi ne. Komai ta gurinsa za a samu, komai ta gurinsa za a bamu, shi ne ceton mu shi ya kai mu, shi ne ramar jiki da ranmu, shi ne duba na addu'ar mu, shi ne zikirin jinin jikinmu, shi ne warakar ganin idanmu, shi ne lafiya ta zuciyar mu, shi ne dafa ka kewaye mu, a cikin jalabin ka samu ya umma ki taimaka ki ba mu, a cikin taskar ki samu ke ce karshen su tan uwanmu, Mahmuda Fatima salamun dan haibar sayyidi Aliyu, dan afan nakiya na biyu, dan ƴaƴanki jinin Kusayyu, dan ƴaƴanki jinin
rasulallah, a duba ya rasulallah, a karba ya rasulallah, a amsa ya rasulallah, muna tuba rasulallah, muna tuba rasulallah, muna tuba rasulallah.